Bani laita zan tada muguwan. Bani laita zan tada muguwan. Baba kai na da wancan gul kenan ba shi. Wannan babban kai ce. Bani laita zan tada muguwan. Allah malam ka zo ko za ka zo ka dora ta mu. Kawai shi ka zo za ka tsorata mu bai haka. Wannan ƙaiƙawa man ba kuke sha. Allah mun da takwala ne. Ban ba ka samu waje. Mu da muka zama kasan gada. Baba mu aga ba kaka ba shi irin wannan kan shi bai haka kamar haka a bani irin wannan haka ga mana caji ina da dila a daki ta 4,000 bannan in aba kanka ba zai dauka ba ina da dila a daki ta 4,000 ni ba ban ba ka wannan kaka je ka hauka mu da muke sha a gidan jaye mu aga mana shaye amma fa kai haka dan mu aga mana caji inda